Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da warhaka. Fatan an tashi lafiya. Ya gari ya kwana biyu. To alhamdulillah mun ji labari za a kawo mana wakili daga Nijar kuma jami'in tsaro nan ƙasar Libya. Alhamdulillah mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da aka yi mana wannan canji, amma muna mai tura mai saƙo zuwa gare shi. Wannan wanda zai tarra a wannan wurin, to muna so kare aiki da su, don duk taron yan iska ne, taron marasa mutunci ne, taron mayaudara ne, taron muciya amana ne, wanda ba sa wa al'umma aiki. Ba dan 'yan Nijar suke zama a cikin ƙasar wannan ba. Kenan mu abin da muke so, yanda aka kawo shi wakili na 'yan Libya, mazamna Libya 'yan Nijar, to ya tabbatar da ya ɗauki ma'aikata wanda za su aiki tsakaninsu da Allah. Kal a ce wai wani bai san ba aiki, bai san ba gari ko kaza, zai koya. Su da suka zo su ma 'yan dako ne, suka je suka shiga ƙarƙashin safara suke cin amanan mutane. Sabida in an ma mutuwa ba sa ma aiki yanda ya kamata. In mutunan ka baya da lahiya ba sa kula da kai. In wani haɗari ya same ka, a banza suke ganin mutum. Kwana-kwanan nan ma akwai wani bawan Allah wanda makina ta cirewa ya tsotsi, irin walakanci da aka mai sai a hankali. Ni nan da nake ma magana ko kuma nake wa al'ummar Nijar magana, an yi min mutuwa, amma wallahi in ba dan larabawa ba, da bin yi suturar dan uwana ba, da bin yi suturar shi ba. Kenan wannan taron tsintsiya ba sharar wannan gaba ɗaya ya tarkata su a sassan inda suka nawa, kowa ta yi wurin aikin shi. Ɓangaren 'yan kamasho, ɓangaren wani wa, duk kowa ya je ta yi kan aikin shi. Ba wani aiki kai wannan kai wannan kai wannan, kai ne nan kai ne can kai ne can, ba wannan magana. Mu 'yan Nijar ba ma buƙatar haka nan. Ka ɗau matasa wanda ba su taɓa shiga aikin safara ba, ko wanda ba su taɓa ma zuwa safara ba, a gwada musu aiki. Yanda nan ƙasar da muke zawa, aika da dama ake gwada mu ne, ake mu yi shi yau mu yi shi gobe, jibi mu yi shi mu kaɗai. To ba abin da zai gagare mu, ba abin da zai gagare mu. Taron 'yan iskan wannan duka a hudda su daga wannan wurin. Inda dama ma ka canja wurin ma, kakka zamana a wannan ofishin. A samu wani wuri wanda za ka je, kala ka zamana a wannan ofishin, kala ka yi aiki da wannan mutanen wanda suka shekara nawa a wannan. Duk wanda aka kawo suna gurɓata mai tunani, kuma ba da komi ba da kuɗi. Kwamsar Abdulaziz da aka kashi ya fara aiki tsakanin shi da Allah, yana maganganu wanda suke shiga kunnuwan 'yan Nijar. Wannan maganar da na yi, ina da tabbaci, ina da yaƙinin wannan magana a samu mutane da dama wanda za su goyi bayana akan wannan abu. Kuma na baka satal amsa, ka tayi ka bincika gidajen asibiti inda ake ajiye gawa, ka ga 'yan Nijar suna yin aiki akan wanda suka rasu a cikin ƙasar wannan ko ba sa yi. Ka je asibiti ka leƙa marasa lahiya, ka ga suna yin aikinsu ko ba sa yi. Ka je gidajen kaso ka duba suna yin aikinsu ko ba sa yi. Wannan shine satan amsan da zan baka. Muna roƙon Allah, yanda Allah ya sa gwamnatin ƙasar Nijar ta wakilta ka, ta turo ka wannan ƙasar domin 'yan ƙasar, domin 'yan Nijar, to ka yi aiki domin 'yan Nijar. Kuma tsakaninka da Allah muna roƙon Allah ya taya ka, Allah ya baka ikon sauke yaunin da aka ɗora maka na al'ummarka, al'ummar ƙasarka, ɗiyanka, al'ummarka gaba ɗaya. Kai ne yanzu jagora, wakili, kai ne yauni ya hau kanka a dangane da 'yan Nijar wanda suke zaune a ƙasar Libya, na kowane gari, na kowane jiha da take cikin ƙasar wannan ta Libya. Saboda gaskiya an gaya mu da muyagun shugabanni, muyagun jagorori a wannan ƙasar, wanda sun ci amanar mu, sun ci amanar mu, sun ci amanar mu.
ba za mu taɓa yahi musu abubuwan da suka mu ba. Takarda ta hawa mota ko jirgi zuwa gida suka sakare ta shekara kusan 1.5 ko shekara 2, babu hanya. Cin amana da ake yanzu haka muna da yan uwa wanda sun taho daga Trablus aka kama su a Shuwairam aka maida su Zawiya can Trablus aka maida su can sai an biya 3,300 a sako su. Sai kudin da suka turo nan Saba za su ta gida su ne aka maida wannan kudin aka kara da wasu kwaɗaɗen, wasu daga gida ma za a turo a gama a hudu su domin ceton rayuwarsu. Na je akan kama yan uwana da aka yi a Trablus mutum 4, banda ƙarya ba abin da suke wa mutane. Yanzu haka ina da bidiyon kudin da na bada aka hudu yan uwana, ina da bidiyon. To ba sa mu aiki, mu abin da muke so a ƙalƙashin wannan tahiyar taka kalmu ga huskar ko mutum ɗaya a cikinsu. Dan in muka ga huskar ɗaya daga cikinsu mun san to wallahi ba aiki za a wa 'yan Nijar ba. Ba dan 'yan Nijar za a yi wannan zaman ba, ba dan 'yan Nijar za a aka turo ka ba. Ka canja su ka canza su ka canza su, ba ma san su taron 'yan iska ne balkom gaba ɗayansu. A canza su, ba ma buƙatan su. Banda faɗa na cikin gida ba abin da suke wane kai baka da mukami kaza, kai ƙarya kake, kai kaza ne, kullum abin da suke wa mutane kenan, suna yawo da hankalin al'umma. Na ta yi safara da ɗan uwana a Karye, a yi mini hanya a bani takardun da zan hau jirgi in kai shi gida. He Sahara na bi na kai wannan yaron gida. Da na je gida ma rasuwa yi, dan a hanya yanda ƙafa shi ta yi, na rantsi da Allah bin yi tamanin za mu kai gida ba ma yaron zai rasu. Amma cikin iko na Allah he da muka je gida har he da ya samu lahiya ma Allah ya yi wa'adin shi. Allah ya yi wa'adin shi. Da shi na je safarai. Amma na rantsi da Allah he irin wanda suke shigowa wannan takarawa ire-ire na he da ɗaya daga cikin su ne ma wannan takarawa wani ya ji kai na ji tausayi na ya kawo ruwa da santuf da barwin shi ya bai ma wannan yaron. Duka ma ɗaya daga cikin su wai faɗa ya raka min ya zan ɗauko mutum a kare ina yawo da shi. Na ce na zo da shi ne domin ku gani ina buƙatar takarda a gaggauce zan kai shi gida. Haka na hau mota na biya tasi na komo nan in zara, ko kuma in ce na komo Farnaja, dan a Farnaja muke zama. Na komo Farnaja na zo na yi ciri na kullun na sanyan da ne na samu motar da ta kawo mu Sabaha, daga Sabaha na samu motar da ta kai mu gida, yadda muka kwana 12 daga Trablus zuwa Agadas, ko in ce zuwa Zandar. Kuma in ka lura wakilai ne na ɓangare guda, ko in ce na wani yanki guda wanda tsakaninsu kowa ya san kowa, da ma ba sa ga miciji, kila iyaye da kakannu sun zo nan kasai, sun zo sun tayi cikin safara suna mutane hwatace-hwatacen banza, ba aiki suke yi ba, ba aiki suke yi ba. To muna roƙon Allah yanda Allah ya sa gwamnati ta ji kukan 'yan Libya yanda ake cin amanar mu, ta turo ka a matsayin wakili na wannan ƙasar, wakilin 'yan Nijar, to kai aiki domin 'yan Nijar, kakka yarda wani ya zo ma daɗin baki akan buƙatar shi, don duka 'yan kasuwar buƙata ne, dukkan su 'yan kasuwar buƙata ne, kowa da abin da yake zauwa, kowa da in ka gan shi a wani wurin da dalilin da ya kai shi. To ba ma buƙatar su, ba ma son ganin su, ba ma son ganin su, ba ma son ganin su. A wa 'yan Nijar aiki tsakani da Allah, na farko a je a duba gidan gawawwaki don Allah, a san yanayin da aka yi, a san yanda za a yi, ko da gwamnatin Nijar ce za ta yi san yanda za ta yi a binne wannan 'yan uwa namu, a je a suturce su, a je a suturce su. Ni na ganin ido na, bin sani ba ko bayan bana nan an yi wani abu, amma lokacin da na je ni na ga ganin idona. Yauwa wannan ni ba wai jiyau ba ne, ganau ne. Yauwa kuma na biyu ka tahi gidan kaso duka da yake cikin ƙasar wannan, ka ga al'ummar Nijar yadda suke cunkushe a cikin gidan kaso, a rihe kuma rihi na babu gaira babu dalili. Shine kawai saƙonmu da wannan sabon ambasadar da za a kawo mu, ko kwamsar, ko kuma waye ma sabon wakili dai da za a kawo wannan ƙasai.